Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 12 ga watan Ramadana, Hijira 1440. Daidai da 17 ga watan Mai, Miladiya 2019. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Al-Qur'ani mai girma cikin firyadin tafsir na Maulana Musa ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Nyes radiyallahu ta'ala anhu. Wanda maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad, za mu bashi abun magana ya bude mana da addu'a a karamakallahu. Bismillah. Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani, za mu tashi shafi na 67 a cikin suratul Nisa'i aya ta 127. Malam Muhammad Mukhtar zai ja mana baki, shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akaramakumullahu. Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yastaftunaka bin nisaa. Qulillahu yuftikum fihin. Wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataama nisaa. Lokaci kuma ya cika. Wannan aya ta
rate ga hifzul lisani kamar yadda muka dinga bayani tun a farkon wannan sura ga inda Allah yake magana akan akiyaye nasaba akiyaye zira saboda kada nasaba ta baci akiyaye kashe rayuka akiyaye kashe rai babu dalili akwai da Allah yake magana akan kiyaye addini akwai da yake magana akan kiyaye imani to wannan mun shigo bangaren da yake magana akan kiyaye harshe domin fatawa da harshe ake yinta kar kai ta kama da ilimi a zo maka da fatawa ka ba da san zuciya saboda ka shi yasa wannan bangare ya shafi hifzul lisani kiyaye harshe duk fatawar da za ka yi kai ba da fatawa da abin da ya dace da alqur'ani da hadisi da kuma ijma'in malamai wannan aya ta sauka ne akan manzata sallallahu alaihi wa sallam lokacin da sahabbansa suke masa tambaya akan sha'anin mata game da sha'anin sadaqinsu da kuma marayu mata kanana suna tambayan Allah menene haƙƙinmu akan mata ne haƙƙin mata akanmu dalilin tambayar kafin bayyanar musulunci zamanin jahiliya ba a ba mata gado ba a ba ƙananan yara wato dole ne mata su yi alfahari da musulunci kuma dole ne mata su yi alfahari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wai su kadai ba amma musamman dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai mutane kullu suke alfahari da shi ba jamada tu hazal kauni tadri Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazal ujum wal ajamu min ba'd qurbi mata an haife su da abin ne su ake saboda tsoron abin kunya wai in ji mutanen zamanin jahiliya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi mai tambaya akan maganan ba mata marayu gado da kuma ƙananan yara to shine wannan aya ta sauka wato kafin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana ba su ansa yana ce musu ya rijali nasibun min matrakal walidan wal aqrabuna wal nisa'i nasibun min matrakal walidan wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda to da aka faɗi wannan sai abin yayi musu nauyi saboda su basu saba ba mata gado ba ba saba ba ƙananan yara gado ba kuma wani irin wauta da ake idan uba ya mutu idan mutum yana wani ya ce ubansa ya mutu sai rubu a guje tun a ne sai na guri yana na kama wanci na kama wanci na kama ina zuwa sai jefa rigarsa a kanta duk wanda ya jefa mata riga ko mayafi ta zama matar shi matan baban shi ba saboda hauka ka san kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya hauka ko maki shi yasa mawlan shi ba mai dana ne shi ya ce manzo Allah bai taba kashe mutum dabbobi ya yayyanka ya taki ya wuce ba mai taba kashe mutum ba dabbobi ne masu banna kuma za su kashe mutane shi ne manzo Allah ya musu hukuncin da ya musu amma mutum annabi bai taba kashe mutum ba wa haka suke rayuwa da wannan aya ta sauka kuma Allah yake gaya musu wa atun nisaa sadaqatihinna nihila Allah yake gaya musu wa atul yatama amwalahum ku ba wa marayu dukiyoyinsu to saukar da wannan aya sai ta zama ta yi nauyi a wurin su wato sahabbai saboda ba su saba yin haka ba to shi ne sai suna ta tattaunawa tsakaninsu da an zauna sai a yi ta maganganu ana ya risu su tagiru da zila ya amari bilbani wa layi kuma fi ya ji yaro kayi sai a ce a bashi gado wanda an bashi ma bai san yadda zai ga kudin ba ha to yanzu ga yan yaro to an amarin da yayi wani kuma zai ce to wal maqati allati hiya kadhalika to kai kana magana yaro ga mata su ma wannan da kullun suna cikin gida su ma ce a bashi gado ko me za su yi shi oho ha ana ta maganganu da suka ga abin zai zane musu matsala saboda akwai imani a zuciyarsu ba munafukai ba
sai suka taso suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka tambaye shi akan wannan suna so ayi musu bayani cikakke to shi ne wannan aya ta sauka wanda yake tabaraka taala yana bari yana cewa wa yastaqtuna kafin nisa'i wato sahabbanka suna neman ka ba su fatawa akan sha'anin mata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki sha'anin nisa'i suna so ka ba su fatawa akan sha'anin mata jiye ubangi ta bar ki mira su wannan a cikin sha'anin gadar su sai Allah ya ce masa kul shine da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu yuftikum fihinna ba ni zan ba ku fatawa ba ba ni zan amsa muku wannan fatawa ba Allah shine zai amsa muku wannan fatawa wa ma yutla alaikum fi kitabi sannan kuma Allah shine zai amsa muku fatawa a cikin wato abin da ake karanta muku a cikin alqur'ani min ayatin bira sai daga ayoyin gado tun daga farkon suratul nisa'i wayutikum aidan fiya talan nisa'i sannan Allah ne kuma zai ba ku fatawa zai amsa muku fatawarku a cikin lamarin yara mata kanana marayu allati waɗanda suke la tu'tuna hunna ma kutiba ba kwa ba su abinda wato aka wajabta a ba su yani furida lahunna aka farlanta a kanku dan abinda yake faruwa a wannan zamani idan mutum ya mutu ya bar yara kanana to an sani annabi shine uban kowa dan ko ba shi ake bin ka mutu baka biya ba idan kai musulmi ne annabi ne zai biya sallallahu alaihi wasallam to sai ya zamana idan mutum ya mutu ya bar yara kanana sai annabi ya dauke su sai ya dinga raba su gidajen sahabbai to wani lokaci wannan su aka kawo su da ɗan kudare wata za ka ga an kawo ta da kudi kuma ga ta kyakkyawa to da ta girma ta kai lokacin aure sai ce shi zai aure ta sai ya aure ta da ita da dukiyar duka wata kuma sai ka ga dukiyar an kawo amma kuma mummuna ce to in ta tashi in aure dole ba ta dukiyarta sai ya hana ta yin aure sai ya nuna zai aure ta haka maka sai ya aure ta amma ba zai kusance ta har ta mutu sai ya kwashe dukiyar to shi ne Allah tabaraka wataala yake cewa wa yastaqtunaka fin nisa'i qul illahu yuftikum bihinna wa ma yutla alaykum bil kitabi Allah shi ne zai amsa muku fatawarku cikin abin da ake karanta muku na alqur'ani tun daga ayoyin gado a farkon sura wato suratul nisa'i wa yuftikum aidan kuma Allah shi ne zai amsa muku fatawarku fi yataman nisa'i allati la tutuluhunna ma kutiba lahunna a cikin sha'anin matan da wato aka bar muku su marayu da galan dukiyarsu a hannunku amma ba kwa ba su abin da aka farlanta musu na daga gado wa targabuna ayyuhal awliya sannan kuma ba kwa so ya koma jibincin lamarin waɗannan marayu an tankihuhunna ba kwa so ku aure su targabuna an tankihuhunna lidamamatihinna wa ta'buduhunna an yatazawwajna tama'an fi mirasihinna wato za ku zo gashi kun rike su ga dukiyarsu a hannunku amma ba kwa so ku aure su saboda munana ne sannan ba kwa so ku ba su gadan su saboda kuna kwaɗayin dukiyarsu shi ne ce ragiba idan ta adda an fahiy karatu ragiba wato idan ta zo da an to abinda ba a so ne amma idan ta zo da fi to abinda ake so wa marragiba an sunnati ka gani ko wanda ya kwadayin abinda ba sunna ta ba alaysa minni baya tare da ni fadiya na gabatu saboda haka ita kwadayi ce targa guna ba ba so an tanki huhunna ku aure su li da mamatihinna saboda munin su wata zawwajtumuhunna ba kwa so wata zawwajtumuhunna sannan kuna so ku aure su li tastawlu ala amwalihinna saboda ku mallaki dukiyoyin su au targabuna ko kuma kuna kwadayi lakum lakum ragabatan wato akwai kwadayi a zuciyarku
fi kayihin a cikin ku aure su lima inda hunna min almali saboda abin da suke hannun su na daga dukiya li tastawlu ala almali saboda kuma da ke dukiyar su wani mustad'afin min albildan yani wato wal mustad'afin mustad'afin sannan Allah ta'ala shine zai amsa muku fatawarku a cikin bayi rauna na min albildan na daga kananan yara tambayoyin nasu da yawa amma ɗaya suke sai Allah ya ce na hutar da ku zan ba da amsoshi duka tambayar da kuka yi da wanda kuka boye a zuciyarku duka zan amsa mu shi ne ma'anar wama yutla alaikum fi kitabi fi yataman nisa'il lati la tutunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna azwa wal mustad'afina min albildan sannan kuma Allah shi ne zai amsa muku fatawa tambayoyin da kuke a cikin sha'anin rauna na wato kananan yara an tuhuduhum buquqahu daga ku ba su haƙoƙin su na gado da ke hannunku wa ya'muruku Allah ta'ala yana umurtar ku ya ku majibantan lamarin marayu an taqumu yana umurtar ku da ku tsaya tsayin daka liyata ma akan sha'anin marayu bil qisti kurkayin adalci wa ma taf'alu min khair duk abin da kuka aikata na daga alkhairi fa inna allaha usani cewa Allah kana bihi alima ya kasance masani ne da wannan abin da kuka aikata kullama fa'ala al'abdu yan uwa duk abin da bawa ya aikata min khair na daga alkhairi fa inna allaha tabaraka ta'ala alimun bi zalika wa jazi alayhi duk abin da kake aikata ko a cikin haske ko a cikin duhu to ka sani Allah ya gani Allah ya sani kuma sai ya saka maka da wannan alkhairi da kaifata shi mu yace radiyallahu ta'ala an al-wildan kananan yara astiga wato yara kanana zakarahumullahu fi kitabi abun mamaki yara kanana Allah ya ambace su shi da tabbu sababba alqur'ani ne ba amma ga sha Allah yana ambatan yara kanana saboda kulawar Allah da su la'anna fihi imtisalan halilatan abun da yasa Allah ya ambaci kananan yara ana rin yara kanana amma suna da wadansu dabi'u kyawawa manitta sababi ha duk wanda ya sifanci da wannan dabi'u na kananan yara yalhaqu bil awliya as-salihin duk wanda ya kwaikwayi dabi'un kananan yara wasu dabi'u ne yara suke da su in ka kwaikwayi dabi'un zaka zama daga cikin manyan waliyai managartan bayi a wurin Allah tabaraka ta'ala Imam Suyuti yana faɗi cikin littafin sa وصول المحاضرة في أحوال مصر والقاهرة يجي تعبين شئت أن تسير من الأبدال إذا أنت لا سوك ذبر يسم وليانا لا يجرى أبدال الأنبياء فحوين خلقك إلى بعد خلق الأطفال كي وبيك تنزى لبيعونك يزوى لبيعون يعنى كنانا في ساعة تقول لي بأن أني زلت شغلنا وكذا تشغل ما هو كشي وكذا تشغل أني أعوك أو مكعمتناني كل من يلا زولا ديارة mamul gazali radiyallahu ta'ala wanda ya wasalar da shi ya mika shafadan Allah wawa ne a wurin mutane mahaukaci bai da abokai sai yara kanana mamul gazali ya shine tukunin ilimi amma harshen sa yana waje da halmin mazi halmin mazi halmin mazi sai manzo Allah ya ce masa wani da yana mazi akwai kani a wurin mu amma sai ka mutu wasuka ya zula ya zan yace ka je wurin mali har ga mai wannan mahaukacin na garin su wanda kowa yake zaki yace ne banka sai ce ka to amma ni ai ban yi annabi gaskiya ne amma wannan mutum wanda mutum da ya bashi yake yi ba yana garin akwai ta biyu mafarki ba shi da ya ƙara kwanciya sai aka saka ga mai ka je wurin mai ne banka yace lalle mafarkin ne yana da tawili gaskiya ne mafarkin amma ne mutumin nan akwai tawili na uku da manzalan sai ce in dai da gaske ilimi kake neman kari ba wanda zai kara maka sai wannan mahaukaci kike nan ba shi gari kawai sai ta su sai ta ho ina je bakin bola ina ta wasa da yara ina jefa musu gongoni suna je ho mai ana wasa sai ga mamul da zai ya to juya wanda zai ya goye ta sai yau ka zo ba ci ka kanki aka ce ka zo wurin saboda kari na to zauna ka jira muna wasa da abokai na zauna ka jira sai da ya gama jira sannan aka zo aka tura mar abin da aka tura ba daga nan ya rubuta ilahu ulul jin radiyallahu ta'ala wa barakallahu alaihi wa sallam
bukatuko saboda idan kana so ka zama daga cikin abdalul anbiya'i fa hawil khuliqika ila ba'd khuliqil afal in kana so ka zama daga cikin waje ka canza dabi'unka kamar da su ka dauki su dabi'u na kananan yara ka dinga amfani da su fadihim khamsa bisani yara kanana suna da dabi'u guda biyar law kana fil kibari la kanu abdalan da a ce manya suna da wannan dabi'un guda biyar da sun zama abdalu a cikin waje na farko la ya tammuna li rizqi yara kanana ba su damu da tara dukiya arziki ba yara kanana ko ba su ka ba su koda guda biyu sai ka ga dauke da ya ba wani shi kuma zai ci da tun ranar dan adam yana cikin baba sai ya sako wannan duniya ya kwalle ihu Allah ya ce masa ah dan adam da nene wannan kuma shi ubangiji ba riga ba wando ba gida ba abinci ba ya ci haba dan adam ya kake garaji nan ka manta dinda na aje ka a baya bai kai min girma ba a cikin baba ka ba cikin mata ta ga mai ba na aje ka kuma kanka a kasafan bauta sama kana shan jinin haila na juya shi zama madara kidan ka hantar baba ka yanzu ka sako duniya ga iska ta ko ina da girma za ka yi min gihu ka bani ka gaida zan yi mata abin da yasa ka duba sifar ka dan adam za ka gana maka komai hakura ne kawai ban maka ba ka san abin da yasa ban baka hakuri ba mutum ya ce ban sani ya ubangi ya ce yanzu abincin da nake baka a cikin baba ka ya kare na dawo da shi kirjinta shi ne mama idan ta baka wannan maman nata ka kama abin da yasa ban ma hakuri ba kar ka sha saboda na san kana da kuruciya yanzu ka koshi za ka cije ta yasa ban ma hakuri ba amma in ka kai wani lokaci zan ma hakuri ba to tun daga nan yawo ya rike wannan wa man dabbatin fil ardi illa allahi rizqaha wa ya'lam mustaqarraha wa musawdaha kullun fi kitabin mubin tun daga nan an adam bai kare jariya da Allah amma babban kuwa baban shi sai da kullun yana ta surutu yana kula gun yana nima ya zagi Allah shi ko yaro ba ruwan shi ya sallama to dan shi yaro karami baya wahala da kansa wai sai ya tara alƙi na biyu wala yashkura bil khaliqi idza maritu yara ne suna rashin lafiya ba sa kai Allah kara yara kanana ba su da lafiya ba sa kai karan ubangiji na uku wai akuluna ta'ama mustami'ina yara kanana ba sa cin abinci su kare zaka ga suna ci ne in buru da yara abokansu haka suke su yara kanana na hudu وإذا خافوا جرت عيونهم بالدموع إذا يارو يجتؤون من أبو ينزل إلى زفار بوكا زفار هواي سوى زوج يرقنيات نجر وإذا تخاتموا لم يتجاوزوا وتصاروا إلى السلحة إذا سكى الهسوم أقول سكى الجمع ديارة أبو كان سكنا نباسا وقفي باسا وقل له أبو كزوج يرسو كما باسا شيء مو كيدي da an yi fada an gama sai ai shiru kuma sai ka ga an ci gaba da wasa amma ta har ma za ka ga iyaye su sun shiga cikin rigima su kuma sun wuce wurin ma tuntuni amma ta da ma hanyoyi rigima to shi ne shi hurjin Allah ya ce alwaladu ta ga karamin yaro idza hazina idan yana cikin bakin ciki da damuwa baka sai ya fashe da kuka dumu'an kukan hadda hawaye wala yubayyitu hikidan li ahli yaro karami baya kwana da kwaban wani a zuciyar shi ba yadda za ka ga karami yaro ya kwana yana jin haushin wani yaron da suka yi fada ya fasa mai baki ya barka ba za ka ji na mama dan je wurin aboki na ya manta ji ya fasa mai baki ka ga bai kwana da shi a zuciya ba ya tashi kuma yana neman shi wace kila ma da za a tambaye shi wani jimai ciwon ma ya manta so za ka yaro karai baya kwana da kulli ko kwafi a cikin zuciyarsa ga wani da za ta sha jarama a misiri idan yayi wato husuma yayi rigima da abokinsa lam yubayyitu lahu adawatan fi qalbi baya kwana da kiyayyar abokin nashi a zuciyar shi wai saddiku fil maqali sannan yaro baya kaya yaro ba a yaro da wani ya faru ka tambaye shi ko ba shi ne zai ce baba ne man baba shi ce ti abu ka kira shi
yanzu aka aikata muku laba cikin gidan kada kanka ba ta lokacin ka tace sai ka tambaya kira ya roƙo a ce kai abin da daraji a nan waye ya dauka ya ce mama Allah ba ruwashi ne ba ga siya to saboda ke shi yaro baya kada kuma ko shi ya dauka zai ci shi ne ba ruwashi saboda ka karamin yaro baya kwana da wani a zuciya sannan karamin yaro in suka yi hima da yara abokansa baya kulle su a cikin zuciyarsa sannan kuma baya yin kayya za ta sha jaras tibiyalu idan yara kanana suka yi rikici wasu biyu aka tambaye su ya kulu na haƙa faƙat suna faɗin gaskiya ne kawai da yara za su faɗa a ji wani ciwo jini na zuba da za su zo kai ku zo me faru waye ji mai ciwo jini ne na buga mai dutse wallahi ba zai koyi ba na jini ne na kwana mai katako amma kaga babba ne ce shi baya nan ba haka shi ne ji ciwo ba amma ta ci shi ta baya nan ya dubo amma yaro karami abin da ya faru shi ne babba saboda ka yaro idan suka yi hima da yara abokansa to abin da aka yi shi zai fada wai bi juna alal ardi sannan yara suna kwana a ƙasa mutawadi ne cikin tawadu yaro yana jin bacci inda ga uwarsa ba kai sai kwanta wani ya kawo bacci a wuri ba abin da ya dame shi amma kaga babba ba zai ci ba zai bacci a ƙasa saboda girman kai kullu man takhallada bi akhlaqi istibyari duk wanda ya dabi'antu da ɗabi'un ƙananan yara ya kunu kabiran to ba zai zama babba duk wanda ya dabi'antu da waɗannan ɗabi'un na yara to ba zai zama babba amma kuma da ka fara ɗabi'antuwa za a rena ka komai tarkar jira da mutum shiga wannan layin to sai ka ga mutanen duniya su fara rena shi suna zagi suna faɗin maganganun banza a kan shi wama taf'alu min khairin fa inna allaha kana bihi alima wama taf'alu min khairin duk abin da kuka aikata na daga alkhairi da marayu duk abin da kuka yi marayu na alkhairi fa inna allaha sani dai cewa allah kana bihi alima ya kasance masani ne da wannan alkhairi da kuka yi fa ala haza to saboda haka العبد يجتهد دائما في العمل الصالح سو لا كان له كيو باوا يركن كوكاري اكودي يشير كوكارن ايكتا ايكي مي كيو والله يجازي عليه دوم الله تعالى زي ساكا مسا كان wannan aiki ne mai kyau قال ابو المنصور اكو wani mutum da aka yi zamanin da ya shude ana kiransa ابو المنصور من الاولياء الكبار yana daga cikin waliyai manya-manya lamma karban wafatu lokacin da rasuwarsa ta kusato sare yaki sai ya zauna yana kuka lokacin ya kusa mutuwa yana ta kuka yana ta kuka wa hazira busnan shadidan yayi bakin ciki ne tsanani wa kana lahu waladun salihu to yana da wani dan shi ma waliyi kanna shi waliyi ne sali fa ta'ajjaba alwaladu minhu wa qala ma laka ya abati sai ya rage mamaki babu ya kike ta kuka haka me yasa ne gare baba kala sai baban yace asluku dariqan ma arabtuha lam arifuha zan shiga wata hanya ban taba shiga ta ba ban san yadda take ba yaro abin da yasa kuka kenan na ba hanyoyi da yawa to kuma akwai wata hanya zan bi ta ban taba binta ba kuma ban saba da ita ba ban san ta ba ban taba binta ba ban saba da ita ba المحل الذي آتي ليس مما نعرفه واتو وين da zan ci kwanan nan bi daga cikin wuraren da muka sani a rayuwar mu na duniya haza huwa alladhi akhabani wannan shine ke bani tsoro yawo alam ma tufiya lokacin da baban ya rasu ta'allaqal walad bi ru'yatihi sai yaron ya dinga yin addu'o'i da nafulfuri ya dinga karanta addu'o'in da in ka karanta za ka ga mamaci yana tai zuciyarsa tara ta yi da ya gaba ban shi hatta ya haifa kai ba haru wai na so ya gane baban shi yana cikin wani hali far'ahu ba da wuri da arba'ati ayyami sai ya gaba ban shi bayan rasuwarsa da kwana hudu fas'alahu sai tambaye shi ya abati ma fa'ala Allahu bika ya kai babana da karasu kuka haɗu da ubangiji ya Allah ya yi da kai yana tambayan baban nashi sai baban nashi ya ce al'amru ashaddu min kulli ma kunna nazunnu ka ai lamarin alkiyama o lamarin kabari
kaga namarin lahira ai ya fasalani daga duniya da kike zato gaskatan da nike na lahira ko kabari kai ai abin da na gani ya ko wannan tsaleni da kito khasma amunakishina ai da nan mutu na taborin ubangiji na hada abokan husuma na makiyana abokan hamayyata na hada su kuma ga su su bin diddigi da abin da na taba yi musu ba ya biya duk na hada su a can walakin ni sai ya ce wa ni laqitu rabban kariman akamar rahimi na hada ubangiji wanda yake mai girma mafi jin kan masu jin kai na hada makiya abokan hamayya abokan musuma masu bin diddigi ba su manta laifi duk abin da aka yi musu ba su mancewa sannan na hada ubangiji wanda yake mai girma mafi tausayin masu tausayi wa qabtu bayna yadayhi na tsaya a gaban Allah kare ni sai Allah ya ce da ni abqaitu kasabina salatan ma za ka danta biha to kai bawa na na baka shekaru 70 a cikin shekaru 70 din da me ka zo min da su yanzu bayan na baka a rayuwarka na duniya ka shekara 70 to yanzu me ka zo min da su a cikin shekaru 70 din nan da kai wajen tabaraka wa ta'ala ya masa wannan kuntu sai nace kuntu na mun sai nace da shi ya rabbi ya ubangiji hadhihi 60 sanatan siyama hawa kiyama ya ubangiji shekaru 10 dai ban kai shekarun ibada ba amma shekaru 60 din nan a cikin 70 ba na wasa da azumi ba na wasa da tsayuwar sallah duk shekaru na 60 sallah da azumi na dinga yi kada sai Allah ya ce lam akbalu hashiya ai ba ka komai a cikin wannan ko dai ba karba ba azumin ka ko kwaya dai ba shi anan sallolin ka gaba dai ko kwaya dai ba ban karba ba saboda haka shi gaba da jawabi ina jinka ni ban karbi komai na sallolin ka ba ban karbi komai na azumin ka ba kuntu sai na ce ya ubangiji salatu da hijjata na yi hajji daidai har so 30 kala sai Allah ya ce dan akabani hashira su ba hajjin na kai ko dai ban karba ba قلت زينتي خرجت 40 مرة للجهاد يا ويلي ياكي ديدي 40 لي اخواتي دان دوكك wannan addinin naka قال سي الله ce ma kadintu min hashai'a su ma jihadin naka ban karbi komai a ciki da sallar taka da azumin naka da hajjin naka da jihadin naka ni ban karbi komai a ciki ba قلت زينتي تصدقت ب 40 الف درهم نيتي ya ubangiji na taba yin sadaka da dirhami 40,000 na halal kuma daga hannuna kan sallah jama'a kamar bi da hajiya ai ba an karba ba saboda ba dan ni aka yi ba eh ba dan ni aka yi ba ba ka bar bane a ce ne yawan tauta eh hajji ba ka yi bane da mace ai mutum ne ko kai sallolin ma duk ta kare ne ba ka yi bane da a ce kai wali ko to ba karba ba ji kawai da suka yi ka su biya ni ne ban karba komai a ciki ba ma kalin ki bai hashaya ni zalika kuntu sai na ce ya rabbi ya ubangiji idan tun da abin ya zama halattu wallahi na zama yawo ya ubangiji na halaka duk abin da nake takama da shi din mun hadu zan gwada ga su duk na gwada an ce ba ta ba ba so da ya ubangiji na yi saranda na tabbatar na halaka kar sai Allah ya ce la ana la baka halaka ana la uhulikum mislaka abadan har abada ni ba na halakar da mutum irin ka ka san abin da yasa ba wai na ce wai ba na halakar da mutum irin ka ne wai dan wancan sallolin ko azumin ko jihadi ko sadakar dirhami 40,000 a ba wannan ba wata rana kaza ka fito za ka wuce kana tafiya sai ka ga kaya akan hanya ka ji ko مشيت في اليوم الفلاني ووجدت شوكة على كريك فنهيتها عن الكريك مخافة أن توزي مسلما سوى لك كفرت لك بذلك تاجبو وترى نكابت كان تتاكي أكان هن يسيك كايا لكن كايا سيك أوكي تسيك لك سلامون راني سيك جيبا سوى كروا المسلمين يتاكا تتجيش كما كان دون باوان الله يتاكا تتجيش
to wannan ayyar da ka dauke dan kar wani ya taka da jice shi ni ubangijin da na halicci bayi na ji dadi saboda wannan ayyar da ka dauke na gafarta tabuka shi aljanna to kaga anan zaka gane ashe me takama da wani aiki ya ji kunya saboda mu aiki amma kar mu takama da aikin mu kar mu ne da sabon Allah kar kuma mu kai girman da kada na fara ka da ita kan su da yawa kada daga an su ka sigari so dai ka dan busa haye ki ga shi ba to menene so dai kan laja so dai kan laja to shi ke nan wannan ja ɗin sai dai kuma masiba saboda haka ubangiji ya masa gafarta raka da zalika na gafarta maka saboda wannan wa ma taqalu min khair duk abin da kuka aikata na daga alkhairi فإن الله سلبك وأنت كان بي أليما يا كسل شيء ما سلمني بشيء وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا وإعرابا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا وإن تبارك وتعالى أولا آيانا أمرني به الصلوب إذا ما شد نمجي سكي أولي سلا تكن جمع تدرها إلى بيار بقري سي تكن سوها سي كميجي لا سوي أورو وجه وشيكي نم سي جي أورو ya auro matar ranta ya baci sai surutai ta yi faɗi duk abin da za ta faɗa ya yi haƙuri ya dan mai zuciyar shi to daga nan ita in ta ga za ta iya sai ta yi sulhu da shi in ta ga alamar ta fita a zuciyarsa ba yadda take ba da sai ta ce to mai gida na lura dai hankalinka yana wurin amarya ya ce ni ke da ita duk ɗaya ba dai ba amma a haka da yadda na ɗauke ta haka na ɗauke ki ba ka yi cewa yadda na ɗauke ta haka na ɗauke amma ba haka ba ne ta ce to mai gida na dai amma ni yanzu abin da nake so na ka ban ka gaji da ni amma dan Allah kar ka sake ni ka bar ni in zauna in zama matar ka ko a lahira amma abin da ka saba yi na hidiman gida babu laifi in ka rage ka kai mata kuma maganar kwanan aure na ba ka dama za ka je sati a can a zo kai kwanan biyu to don suka yi wannan tsakaninsu babu laifi domin ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya san saki halal ɗin da Allah ya fi ki shi ne saki abdul halal ila Allah at-talaq mafi kiyayyar halal auren Allah shi ne saki to shi ne ke cewa in ma'atun khafan min ba'liha nushuzan hadhihi al-ayatu kaga ita wannan aya nazarat ta sauka ne fi sayyidil alamin a cikin shugaban talikai wai sayyidil alamin kuma rasulul ilahi alamin wa zawjatihi da shi da matarsa akan su ta sauka saudatu sai da sauda lamma kabra lokacin da ta yi shekaru ta girma lokacin da ta tsufa lamma kabra saudatu bintu zam'ata lokacin da saudatu yar zam'atu ta tsufa hamman nabi sallallahu alaihi wasallam bi alaki sai annabi ya niyya ya sake ta ban kan garma dai dan laka haya sake ta bilwani tun tuni sai ya aika a ba ta sake ka san babban mutum mai daraja dan zai saki sai ya samu wani ko cikin almajirai ko cikin wasu manyan su ba da sai ci a ba wanci na sawwake mata to da ya ba da sakin
shi kenan fajala sat fi dalilin masjidi sai ta je hanyar masallaci inda annabi ke tafi sai ta zauna a wurin hatta mara da annabi sallallahu alaihi wasallam har annabi zo yake masallaci ya ganta a wurin qalat lahu sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga manzo Allah ya ce ta wai saulatu ce nan nake gani ne ce ni ce ya rasulullahi yace ni ne wannan da ke anan sai ta ce laysa li ragabatun bin nikahi wallahi ya rasulullahi ni ba aure bane a gaba ba ko dai aure nake ba saboda kurushiyata ta riga ta wuce walakin sai dai abinda nake roka a wurin ka latu dalliko ne kar ka sake ni udrukni ka banni a gidanka ma alisarka tare da matanka hatta akuni min nisanka bin jannati har in zama cikin matanka aljanna amma ni ba ina bukatar wani abu ne na aure ni dai ka banni a karkashinka kawai alhamdulillah tariki ne ba kenan ga su ne dai wa naubati amma kwana na na aure hadiyatan na ba da shi hadiya minni daga gare ni ila Aisha na ba Aisha kwanan da za ka yi aure na to na ba Aisha da hannu na ba ta kabila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan na ka ba na mai da shi koma gida shikenan sai ta koma gida wa kana yaksubu li Aisha laylatayn sai manzo Allah ya zama ya raba kwanakin aure wannan kwana dai wannan kwana dai wannan kwana dai da yake a dakunan shi amma Aisha kwana biyu yake a dakin saboda Saulatu bintu Zam'a ta ba Aisha kwanan ta radiyallahu ta'ala anhu to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba sai da Aisha laylatayn kwana biyu ko dare biyu wani tarrat al-baqiya da sauran kishoyin kuma lailatul wahidatan su kuma dare biyu aka ba su sauran mata bayyana sauratu bilal laylatayn sai ta sai da sauda sai ta zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da kwana sulhan saboda zaman lafiya da sulhu ma'a rasuli tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa alqahar rasul sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fatta kazalika a cikin gidansa hatta mata anha har ya rasu ya fatta bayyati ismatiha tawanzu a cikin igiyar auranta hatta sar min nisaihi hatta zaman da cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil jannati cikin aljanna hada zalal sai wannan aya ta sauka wa imra'atun khafat idan mace matar aure ta ji tsoro ta waka ta hango min ba'aha daga mijinta zauja wato mai gidanta mi shuzan tashin kayar baya ta ga alamar cewa mai gidanta ya fara alaman kamar ya fara gajiya ita tana magana yana amsawa da dabbe da ya saba bada kamar dubu biyu na ce bane sai ga yana bada dubu da bayan kwana biyu sai ga yana bada dari biyar a sai ta ga alamar yana nuna ya fara bada dari biyu to sai kokari a yi sulhu dan ba haka ba rabuwa za a yi ta ce ta ce da rabuwa ne to shi ne sai a zauna sai a yi sulhu to haka idan mace ta yi hangu alamar mijinta yana so ya tayar mata da kayar baya tara qur'an wato ya kawar da kai alhaga barin ta bitarki mudaji ajha ya dena kwanciya da ita wat tafsiri fi nafaqatiha kuma ya rage abin da yake ba ta na ci bane da bugudi ha saboda yanzu ko ya koma ya fara cinta ya gaji da ita ke wadu muyi ainihi da kuma kwadayin idanuwansa ila almarriha ya fito waje idansa ya hango wata kyakkyawa saboda ita ta fita a ransa zuciyar shi ta fara riya mai ya auruwanci to idan ta hango irin wannan au iraban alha ko kuma ta ke in tana magana sai ta ga katare ko yana cikin farin ciki yana da ta shigo sai ta ga murci ta fuska to an fara alamun za a yi saki kenan to kar ta zo gure shi kana mata wani lokaci ba su da tunani idan suka fara hangon wannan ba sai kuma sai su tsokano babban rigima shikenan sai a yi saki da hujja alhali yana so ya saki ya rasa hujja ta ba da hujja da hannunsa saboda idan ta ga alama wato ya fara kwadayin alamar ya aurwata au iradan ko kuma ya fara kawar da kai alhaga barin ta biyoji da fuskar sa yana turbune fuska yana murjike fuska fala junaha alaihima an yasalaha
babu laifi akan shi mijin da matar da sun hadu sun yi sulhu cewa to shi ke da nan wa dai ni ba zan takura maka ba ni kaina na san na kwana biyu amma don Allah kar ka wulakanta ni ka zauna da matarka amma ni ka bar Najeriya kar ka tura min asiri ka sake ni na yadda zan zauna a gidanka a karkashinka ba sai ka bani kudin shekare ba ba sai ka shigo daki na ba sai ka yi ta amma dai ni ina karkashinka domin in zama matarka a aljanna to wannan babu laifi an yi salaha mutanen Madina suna cewa an yi salaha mutanen wannan mutanen Kufa su kuma an yi salaha an yi salaha wannan an yi salaha nan an yi salaha mutanen Madina mutanen mutanen Basra an yi salaha su kuma an yi salaha mutanen Kufa hafsu ke bayyana kuma tsakanin su la ba sa to idan suna da sun suru babu laifi ala ayi zaujain a musa dukkan su mijin da matan bil musali haji a cikin yin sulhu bi mattafaqa alayhi bainahuma a cikin abin da suka samu haɗin kai da juna a kansa sulhan domin zaman lafiya fil qasmi wannan haji wato a cikin rabon kwanan dare wannan haji da kuma ci bane abinci da an tafruka lahu yadda ake yin abin shi ne ta kyale masa shay'an wani abu dalaban bi baqa'i subati saboda tana neman ya barka ta zauna a gidansa sai ta ce mai kai ba sai ka bani ci bane ba ba sai ka kusance ni ba ta je wurin sabuwar matarka ni kaina na san na kwana biyu na maka rago ne ta je wurin ta saboda tana tsoro ba ta so a rabu to in dai haka shi ma kuma ya yarda to shikenan yayi sun yi haka ne dalaban bi baqa'i subati saboda wanzuwar wato auratayya falil mar'ati wato babu laifi akan mace an tusdiqa nawbataha ta bayar da kwanan daranta ta ce na ba wancan kwana nan wa an tusdiqa nawqataha babu laifi ga mace wato ta yabe wa mijinta kudin ci balanta wata kama a zauja dan ta wanzu ta zauna da mijinta in radiyat bi zalika idan ta yarda da haka fa ala zauji to shi kuma wajibi ya kamata akan shi mijin an yi kabala zalika ka ba haka au yi fariqu an ko ya ga ba zai iya ba to ya sake ta ba ko ba ta kura shi amma dai yana da kyau din ya halinci in ko bai halinci ba to ya sake ta wanda kila tana kani sosai in ta kawo wannan gani ne ce Allah sarki wallahi bai war Allah ni kaina ina son zama da ke amma kin san ɗakin da nake so in sa a mare shi shi kike ciki ya yi ta gaba yadda za a yi dole sai ne ta hakuri gida da amma idan akwai wadata sai ya ware ana so ma gina ɗakuna irin wannan shi ta zaman sa shi ka ga ko wasulhu khair a ji ko wasulhu khair in lam yaqbal hadha kullan idan bai karbi wannan ba baki ɗayan sa to yi dan liku ha fadan to yi sake ta kawai wasulhu khair amma sulhu din zaman lafiya din ta yarda da abin da ta bani shi ne mafi alkhairi min alfurqati daga rabuwa wani nishuzi da tashin kayar baya wani iraji da murtike fuska a hukumar da tana musu shuka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qudratu da an musu shuka an kawata wa zika ta ruwa ko an halicci zuciyoyin mata da ruwan mazajensu Allah ya halicci zuciyoyin mata ko Allah ya halicci zuciyoyin mu baki ɗaya ma da san ruwa shiddatul bukhli salalin ruwa jibilat alai an halicci zuciya akan ruwa haka annaha hadratu la taqi wa anwa abadan kai ka ce ita zuciya kamar an halicce su ne tare da ruwa almar'atu ita mace la takadu tasmu bi nasiba min zawja mace ba za ta iya ba da rabanta ba wanda yake hannun mijinta ta ba na shigar wata mace ba za ta ce ja na ba wancan kwanan gari na ba ce ba ne na da ake ba ni na ba wancan abata mace ba za ta yi wannan ba to amma kaga ummul mu'minin sai da sauda ta yi to ana samun mata waliyai su wasu na yi maka war rajulu haka nan namiji la yakadu yasbiru alaiha nafsihi idza ahabba ghayraha namiji ba zai iya hakuri ba
idan zuciyar shi ta hango wata mata yana so ya aure ta ba zai iya hakuri ya danne ya zauna da wannan ba duk maganar da ta fara ko me dadi ne sai ji ba dadi in je wanka sai ka kamata ya wanka da kasa in je abincin kwalliya ya ji tana tsani kuma duk ba tsamin bane kawai waccan ce take ɗauka hankali to Allah ya ji zuciya akan wannan wa in tusinu amma idan ku kyauta da jantar misali kyakkyawar mu'amala da matayenku wa tattaqul jawra alayhinna kuka ji tsoron zalunci a kansu fa inna allaha ku sani cewa Allah kana bi mata amalu da khabira ya kasance masani da abin da kuke aikatawa fa yujazi ku bihi kuma Allah zai saka muku da shi abin da kuka aikata din tsakaninku da matanku walan tastati'u walan tastati'u an تحلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما فإن الله كان بما تعملون خبيرا غفورا رحيما أبيدي تبارك وتعالى yana gaya mana dai a cikin wannan din walan tastabihu ba za ku iya hakuri ba har abada ko kuma ba za ku iya ba har abada an ta'adilu bi adalci fil misali a cikin matanku ba za ku iya ba wala da tashi mai gida zan iya tashi na kumfan baki na harara ina mazurai wallahi mata na dukkan su ne ni dukkan ku matsayin ku ɗaya ne a wurina ba wacce ta buwai amma zuciya wallahi ba haka ba ne idan ne gaba wannan babban abokin ne shiga sai ya ce da haka ke ki ya guri ki kin san abin dole sai da haka ko ba haka bane saboda haka shi ne Allah ya ce to ni na san zuciyoyi dan ni na halicci zuciyoyi walan tastabiu ba za ku iya ba har abada an ta'dilu ba za ku iya yin adalci ba bainan nisa'i a tsakanin mata yan ku tsawu bainan nisa'i fil mahabbati ba za ku iya daidaita tsakanin matan ku ba a wurin soyayya haza la yukin shirin ji wannan ba zai yi ba ba zai yi ba Allah ya riga ya tabbatar da haka dole ne ka ji ka fi son wannan daga wannan sai wancan daga wannan sai wancan daga wannan in su uku ne wancan na fi so daga ita sai wancan wancan ita ce ta ƙarshe idan kuma su hudu ne wancan na fi so daga ita sai wannan daga ita sai wannan wannan ita ce ta ƙarshe da za a samu wata to wancan ta ƙarshen nan ita za a sai a shigo da wata kuma to Allah duka ya san wannan shi ne yake cewa na tabbatar ba za ku iya daidai da tsakanin matan ku ba a wurin soyayya walau harastum kuma koda kuna kwaɗayi a lazarika misalin haka dai fala tamilu amma duk da haka ina gaya muku kada ku karkata kullal mai dukkan karkata ilal lati tuhibbuna ha fil kasri wannan fakati kar ku karkata wurin wanda kuke kaunarta wurin kwananta da cebalanta kun fi santa kun fi so a ce yau kuna gidanta ko kun fi so a ce yau kuna ɗakinta kun fi so a ce yau wanci ce za ta yi ce bane to kada ku karkata gaba ɗaya wurinta kada ku karkata ya zuwa ga wanda kuke so ku kyale wacce ba kwa so ne a ta zaruwa kar ku bar wanda ba kwa so ta turu kulmu malla anha kada ku kyale wanda kuka karkata ga barinta ko ta burin wanda kuka karkace zuwa gare ta wannan kun karkace zuwa gare ta wannan kun karkace zuwa barin ta to kada ku yi haka kada ku kyale wanda ba kwa so din gaba daya ya zama ba kwa shiga wurin ta kwata kwata ba kwa ba ta abinci kwata kwata ba ta zaruwa kar ku barta kal muhallaqati kamar igiya ta yayya wato al muhallaqati allati la hi ayyin wa la zati ba'ali kan ku bar mace kamar wanda take gwauruwa ko kuma mara buci gwauruwa ita ce ayyini shi ne zaka shiro ya ce fa ayyamtu ahli summa aytamtu illati fasara liya mahbubu kulli wa jumlati fa ayyamtu ahli na mai da mata na gugari
wa'aytam tu inda jina mai da yara na marayu fasara liyal mahbubu sai masuwina Muhammadu Rasulullah ya zama kulli wa jumlati baki daya ta jibullata da an ganda sai ka ji ana fado wasabuwa ko ka ga an kama zikiri ko ko ka jira kan sallallahu alaihi wasallam wani sai dauka gani aiki na bar gidana na bar mata na saboda aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bar su watanni ba miji na bar yaya na watanni ba uwa dukkan saboda tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda ka fatazaru hakal allati allati la hi ayyin wala zati ba wa in tuslihu idan ko kuka yi sulhu bil adl da adalci bil kilkasmi a wurin rabon kwana kuna ba kowace kwananta ko da babu wani abu da zai faru a dai shi da wurin ta watattaqul jawra kuma kuka ji tsoron zalunci to kadin Allah kana gafurar rahima Allah ya kasance mai yawan gafara ne bima bi kulubukum ga wanda yake cikin zuciyar ku da soyayya Allah ya san kun koyi san wata to amma tunda ku bayyana ba a dini Allah zai yafe muku wannan tunda zuciyar ce rahiman kuma mai jin kai dukun fi zalika Allah zai jikan ku a cikin wannan kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya jima'u idan asharta ibata ya tara mata 12 a gidansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa 11 a cikin gidansa kuma kowace akwai dalilin aurenta madanna ba wai aure yake haka kawai kamar yadda mutane suke zato ya aure duk in ka fita ni zaka mamaki ba wata mai daki a kawai su dukkan su an gaji arfa asirin su sallallahu alaihi wasallam kuma ya kafa darasi wurin al'ummar shi akan auren nasu sallallahu alaihi wasallam kan ahabbahun amma cikin 11 nan wanda annabi ya fiso Aisha bint Siddiq annabi ya fasa sai da Aisha Allah ya kara mata da walakin sai kani hadin fi kasmi annabi yana yin adalci a wurin rabon kwanan dare kowace kwana daya ke ne kwanan nan zai kwance ne kwanan nan zai kwance wai za ka saba shay'an bayna lisanihi idan annabi zai raba wani abu tsakanin matarsa musabbin an tibahi yana wadaide ka matsayi baya wani bai ci a tun da wannan na fasar da wurin ba ta biyu wannan ko ban san da wurin ba ta kai annabi ya ka in ya bada biyu to kowace ma biyu zai bada in ya bada uku kowace uku zai bada waye kulu bayan ya raba sai ya ce Allahumma hadha qasami fima amliku fala talumni bima tamliku wala amliku Allah wannan shine rabona irin rabona da zan yi kenan cikin abin da na mallaka Allah kar ka zarge ni cikin abin da ka mallaka ni ban mallake shi ba fa kana sallallahu alaihi wasallam Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaju baya yin zalunci waye ajiru bil qasmi yana yin adalci a wurin rabon kwanan dare annabiyu annabi sallallahu alaihi wasallam laysa lahu baytun bil aki ajiba wanda aka halicci duniya da lahira dan shi amma bai da dakin kwana dakin matan sa ke kwana Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci komai da shi abin nuri kaunai daga hasken sa aka halicci duniya da lahira amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da dakin kwana dakin matan sa yake kwana inna ma iza kana nawbatu idahunna idan ya kasance ranan kwanan ɗaya daga cikin matan sa ya ce ne bai ta haka to sai ji dakin amma shi bai da dakin da sun zo su same shi shi ne yin da musu ka fara su shi bai da dakin sai ne masallaci ne dakin shi da yake ba sai sa kole bi suka mana sai koma masallaci ta ne a wurin sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam alko wa kana sahabatu sai ya zama sahabban sa ya fahimu da suna fahimtar anna hadiyatan nam to laysa lahu baytun illa ma iza nau iza kana nawbatu ila hunna ya ti bai ja ba wa idan qadan nawbatuha to kowace fita dakin da yake idan kwanan daren ta yi kare inda kana ila kai da sai koma dakin da yake kare duru ala nisa'i hakaza haka annabi ke kiwaye matansa walaysa lahu baytun amma shi bai da daki rasulun faqat
yaji shi ba manzo ne kur ba sarki bane ba rasulun faqat sallallahu alaihi wasallam Allah salla iman wal rasulu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yabni baita manzo Allah baya gina daki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gina daki bai gina daki ko kana sahabatu sahabai sun kasance ya famu ne suna fahimta Allah hadiyatan atatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi baiti Aisha cewa idan hadiya ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaje sai da Aisha suna ganewa ya kuru nabi ashaddu farahan sahabai suna gane ranar da annabi ke dace sai da Aisha ta yaya suke ganewa in aka samu hadiya to zaka ga ranin annabi da kuma sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki sosai ko lokaci ya kai wannan zamanin zaman to wannan dai duka ana koya mana yadda zamu zauna da iyalanmu Allah ya sa mu dace ya rabbi ya rabbi ya rabbahu ya samadu wa ummu bi sallana ya wahidul ahad ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wa la waladu ajis uwayda nuhar isharbahu abadi يا من لا شبيه له واقر ولا ند انت الجهاز بكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لامتك الى الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد للمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الغالي العزيز يا احمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد الغالي يا سيدي السند اللهم صل على سيدنا محمد الباجي لما ابلغ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على هادي القدر الجلال العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من امر ابا رزق سيدي موسى ربما من يمن باقي يا ابدا سلك الله ما يشبه تمام الكبر صورا من يمن باقي من امر ابا رزق دام من ابا سيدي موسى ابو بكر السيد